tsaki bai da amfani ke ci bai da tasiri amma nayi cin lai da na bada labari tsaki bai da amfani ke ci bai da tasiri amma nayi cin lai da na bada labari hamdan zahiran butunan Rahman Ghaffari wanda kage arwahi baki dai bisa kadari yayi cikin kuna jiri nin unsa wa min zakari dan hikimar mu sai juna mai tsoron sa ne khairi maya sun gabace ni sun ga abin nufi jahari da mana tilayi na zo katin ka muftari zuciya ta kare kuma duk duniya ba ta da mai dori Tsaki bai da amfani, ke ci bai da tasiri, dama na yi cin layi, da na bada labari. Karasa lati mai nashe wa cikin hasakenka, wanda suke ta jallibin sayyiduna maganarka, yi shi ya kamata da cewar yin a wajenka, tare da Ali sahabai da dukka masu shauƙinka. Suka zagi damtse domin hidimar masoyinka sun kai taimako sosai ga manzonka da yardarka sun ka kare dukan makiya tare da masu inkari tsaki bai da amfani ke ci bai da tasiri dama na yi cin layi da na bada labari ban iya manta taurarin haskaka wagga al'umma mayan auliya Allah masu shugaba hidima mabiyawa sharifai ne jikokin uban umma damkar shehu tijanin fasida jiye lishima ayabon ɗanai ƙarya in mance da barhama ga kuma adamun gobir wanda ya bantuwan girma alkhairan ma'aiki adamu shi ya fani labari tsaki bai da amfani ci bai da tasiri dama na yi cin layi da na bada labari ai nasaba hijabi ce mai sa nafsu lalata ina samu manzona domin zanayi da ita daɗi na da nan zamna tashi cikin mashauƙanta amma ni na damar zuwa ta duniya da jinkirta da na zo a hadiman nan na uban ma'aikanta kallayin su Hassanu tare da ɗan rawata ku da bani waka in shiga layin su abizari tsaki bai da amfani ke ci bai da tasiri dama na yi cin layi na bada labari fasi kai ka fi kowa tsarkin kalamai inna min albayan la sihran wa inna min ash-shi'r la hikma fasi bali kai fasi ai madadanta usulubi da tsarin kalamunan sun kai koyi habibi da malaman nawun da suke koyarwa a gurbi na gyaran kalmomi don a fahimto kalamai fasihi kai ka fi kowa tsarkin kalamai inna maqa'atu fil ma'ruf fasihi salatin karya yanki ya Allah ga shugaban duk mafi furta gadun a cikin silkin talikai duk da alai ka za sahibansa ka za ta bi ai duk dukan auliya sun shi kai su ga manyan mukamai fasihi kai ka fi kowa tsarkin kalamai masoyin makon sa'i in yai kalami tsananin fasaha ba a haɗa shi da ko ne kalami irin kalamun Allah za ka ji ba jinjimami da ka ƙaryata shi a bige ka da manyan makamai fasihi kai ka fi kowa tsarkin kalamai ni'matani maqbunun fihima kathirun minan nas as-siha wal farah fasihi
إنما الأعمال بالنيات بسيط وإنما لكل امرئ ما نوى بسيط مدنن كلامي ترلن دم أيكي فرتا دك أدبي سنك سقري هكمر قد شفتا هر الدنيا تنقبا أقري هكمر غاتا maganar masoyina ta shafe dukannin kalamai shafe dukannin kalamai kai ka fi kowa kalamai amma babu mamaki in an tuna zancen ilahu maganar sa zance ne tsinsa daga zatin ilahu dan ba a mamakin samun zafi inda murhu asalin wuta ne mai maganar shi ne ke kalamai shi ne kai ka fi kowa tarikin kalamai ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuciya tana shirin ta mu duka daidai ta ta zuciya tana shirin ta mu duka daidai ta ta dani ne armadai ce ta sani na zuzuce ya da hayar da na dace wakar ka in rubuta ta zuciya tana shirin ta mu duka daidai ta ta baki ya bar san batu ya dinga karatu hannu ya daina rubutu da ka baki ya tabiya ta zuciya tana shirmata mamuni ka daidaita ta ya san dukan shirme na da ka ba rubutun guna ya zam abin kunya na zuciya tana ta kazata zuciya tana shirmata mamuni ka daidaita amma idan zambe ke zuciya ta dinga zarage sai dole inna dage sada in zama shata zuciya tana zama shata mamuni ka daidaita shata da na ukure surutu sanau ya boye ya waitu ya wuce yawan surutu in zan yi karna rubuta zuciya tana shirmanta mamuni ka daidaita ta ya sayyidal kaunaini kaunar ka ta kama ni zuciya tana yin launi daure ka daidaita ta zuciya tana shirmanta mamuni ka daidaita ta lokacin jikin addini zuciya ta ta cika muni a gare ta ba wani juni kai za ka sa mata gata zuciya tana shirmanta mamuni ka daidaita ta ai ka sa mata gata ya rasulullahi Annabi Muhammadu Muhammadur Rasulullah sakin kashi mai wazuciya mai rayu jarkarta darajar ma'aiki tayi wa ulul azmi ratata su duk annabawa ai manzanni na gabanin su duka mursalai ulul azmi na nan gabanin su to dauki ulul azmi dukan su ka auna girman su sai kaga girman ahmadu duk ya ba su ratata faradan u da shekaru masu inganci sun kai 150 a isar da manzanci bai samu ko 50 ba cikin duniyar gayyai naci amma muhammadu durbi sa'ar da ya watsi kafirci yan shekaru yan tsito ya sa duniya ta musulunta musa da allah ya ce mai cirta kalummanka wadil muqaddas dinka a dutsen sina ta sauka mahmudu inda ya je ko jibril bai zuwa duka ce da hada yace takalmin sa yana taka har zai cire aka ce la matsayin ne ya bambanta ruhul ilahi masihu kamar yamu ya zamo baiwa ta sha wilaya
albarkar bushi da haifewa ruhin Muhammad duk mursalai har nubuwa sun samu sirrin adanta cikin su da yayi ratsuwa duk jikin da ruhin Muhammad bai bi baya annabta inni ila rabbi Allah san je sai hadini zanta khalilun ne kuma ya je babu rudani amma Muhammad na a gidansa a zauni fil amni Allah ya aiko yace a kira shi ratsa sasanni kai mai awo auna a fadin mafi kalabarta kuma na ruku wani bardu fadar ta zangaren shi dai amma Muhammadu shi da dukan ƴaƴan jiyoki ne har abada ta zam sai a gare su baki dai duniya kiyama ku sun saba sun ci bati ne ba samu cewa kan saban Allah maza mata ku tuna da sija tahir din mu na sokutan shehu as'ar da yan sukar manzan Allah da ma shehu suka so su ja shi a tauye darajar ta har shehu da yake sharifi ne sai rabbi ya bashi galihu wannan aqidar bai mutu ba har sai da yabarta tsagin kashi mai wazuciya mai raiba jarkarta darajar mu aiki yayi wa ulil azmi ratata salamun ala qawl amin al wajih lad al hadrat al uli an nazih al nabi سلام عليه من قديم متيم بحسن محيي ما له من شبيه محبا به شمس النار قد اشرقت يفوز قديم قد تأمل فيه على أحمد خير الورى حق قدره صلاة وتسليم عديد سنيه عليه الصلاة الله ثم سلامه تبعد أعدائي وكل سفيه فهو سلاحي وهو سيفي ومغفري به رد عني مكر كل فقيه عليه الصلاة ويشفع فينا فهو خير وجيه عليه صلاة الله ثم السلام بها يصطفيني فوق كل نزيه عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل ذويه عليه من العبد الخديم تحية تفوق التحايا كل فول فيه عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تراقينا إلى الذكر والحب Muhammadur Rasulullah mafi kyauta da kyan fata uban binta gatana mafi kyauta da kyan fata uban binta gatana mafi kyauta da ke ba girgijin kunya gatana dake kyauta da aljanna ta soyayya gatana ana gafa da kyauta ta yi dukan duniya gatana mafi kunya da kyan hanya uban shirya kasi taslimi da kyautaya gatana suna tafiya suna kunya suna gajiya gatana akwai shekara su dai take hadaya gatana Muhammadu dukalitu shi suke tabiya gatana suna amsa suna hadiya suna ajiya gatana kuma har abada masoyi da bai gajiya gatana fi kyauta da kyautana gatana mafi kyawun dukan halittun makakinsa gatana da rabbi ya fi musan shi ya kama koyonsa gatana yake tsimi dankar ayawai ta kallonsa gatana
sansa iya sansa adan sansa gatana ya kago kurjini zuba fuskar sa gatana ana sansa amma ana ta tsoron sa gatana ya sa kunya garai dan kar a gano sa gatana ido hudu ba ku zai duke fuskar sa gatana ya an cire su kurjini kunyar a fuskar sa gatana da kuwa ganshi zaya mutu tsananin kensa gatana fi kyauta na kyaufata umun kensa gatana misal tu da Yusuf da Zulaiha tarite gatana da shi ta so da su su ta shi ta mance gatana da surutu ya yadu ta mai shiri kyaute gatana matan da ta gayyata nutin su ya kwance gatana suna kallon sa su duka sun ka gigice gatana da san batun fadin sifar sa ya furce gatana suna kirya dukan hannu a rudance gatana rabin kan al'umma aka bashi naji ance gatana muhammadu kan halitta duka yawarce gatana dashi suka kalla wuyan su za su kace su mace gatana fi kyauta da kyauta na gatana shugo mai kyawawa muhammadur rasulullah tabaika ya rasulullah ya rasulullah muhammadur rasulullah muhammadur rasulullah ya rasulullah ya rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Ya Rasulullah Ya Rasulullah Ya Rasulullah Ya Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah Ya Rasulullah Muhammadur Rasulullah Assalamu alayka ya Rasulullah Sallallahu ta'ala alayka wa sallam Alhamdulillah Assalamu alayka wa sallam Domin neman ƙarin bayani akwai 080-7164-4762 ko kuma 080-6957-3425. Amfani ke ci bai da tasiri amma na yi cin lai da na bada labari saki bai da amfani ke ci bai da tasiri amma na yi cin lai da na bada labari hamdan zahiran butunan Amanu gafari